karamcin da sai da ta mana sai kawai godiya in yasi. Beat Gatana Record. Sai da Hafsa ya in yasi, sai da Hafsa ya in yasi. Ubangiji rabu almuta'ali da ɗan sani wanda bai da misali, ka ƙara sanya haske a cikin lamuranmu har da tarin ikilasi. Yau sai da Hafsa zan yabo na kusa wito ka kama hannuna, sannan ka ce duk abin da na furta kai ka furta a ya mai kusi. Sai da Hafsa ya in sallu alal Mustafa Alfati, shugaba mai mabudin zati wa alihi da dukkan sabati, muna son su so maras kiyasi. Ya kudubul fardu shakti jani abul abbas, kai nake yin nuni, baramu gausi ka bani sirrin da kauni za ta gaza kiyasi. Na dirkusa a gaban maulana shehana dan madina ubana, shehi ai min iso zan je in gaida sayyida Hafsatu kusi. Assalamu alaiki ya in yasi, sayyida Hafsa alin yasi, yace madubi abin dubawar kauni ya Hafsati in yasi. Sayyida Hafsa ya in yasi, sayyida ga munan mun dawo a bamu kwayar a kyale bawo, wasu baitutuka muka kawo to a karbe mu dan mai kusi. Ina da kewaye zai rikita ni, sayyida Hafsa kin zama tsani, zuwa wajen sayyidil kaunani da mai gida shehana in yasi. Sayyida Hafsa kin mana gata, domin ki yau an cikan jika ya sayyida, duk abin da ya zo daga ku muna godiya in yasi. Ya Ali in yaski taka ɗaiɗai, masu kinki in ce musu can dai, sai da suturar kuce ta suturta kowa wajen wa insi. Ga masu rayar da ruyin bayi ya tafi daraj wajen mabuwayi, la ilaha illallah ita ce kullum a bar faɗa gun Hafsi. In yas kowa ya so ku to za ya ji daɗi zama da ku kuma ƙarshen daɗi, sai da Hafsa dan mai kusa ki mun masauki gidan kin yasi. Na je ni dai ziyara har kusi, na ziyarci sai da ta Hafsi, irin karamcin da sai da ta mana sai kawai godiya in yasi. Na hauni kogon da shehu ya je shi, a can yake lazumin shi abin shi, ina tawassali da wajen nan mai kusa to a daɗan ikilasi. Ya Hafsati karabar mu kwana da gajiya ko guda a jikina, ku wanke duk cutukan da suke a jikinmu don mutuncin mai kusi. Kice da ni me kake so an yi, duk abin da ka bida to nayi, sai da lafiya madadi ta raki da jalabi a bamu in yasi. Sanin mutuncin mutane sai ku kuna kulawa da duk bakin ku, sai da ko da dai ba ta korar masoyanta yar in yasi. Ga ahalin karamci da tarin girma, sayyida Hafsa yar barhama, yar uwar sayyida Umahani da rahmatullahi baya in yasi. Da na gansu jinai kamar yin fadi, gani ga masu rumbun daɗi, abin da zan ce kawai sai dai alhamdukun alu baya in yasi. Ga gimbiyoyin gidan in yasi, duk wanda ya so ku bai wasu wasi, yau tambura zan buga muku momi to ku karɓe su dan in yasi. Ya sai da Hafsati ne kewa, yaushe ne za mu ƙara haɗewa, Hafsati ko ba za mu haɗe ba, ga hadiyar munan in yasi. Dan sai da Zahra'u a ƙaro tarin basira a kai a kwararo, a dan karamcin imam na Madina a ƙara lutufi a kan mu anisi. Dan sayyida kamalin kiki karɓa, yaban da na yi miki kin ji Habiba, ki ce da ni duk abin da kawai za ka yi an yassare ga lasisi. Dan sayyidi Ali Sisa sadauki irin jinin shehu Abdulrazaki, ki bani tarin sani a cikin
sha'anin ku ya alubaya in yasi momi dan sayyidi jamalin ki karimi hafsati a daɗa mana kaimi yan hidimar hudu a cikin sayyidina badarul munir ya nisi ya sayyida ga mutane na nan da dukkanin abokan aikin nan dukan muranka ta kafa a kula mu muna bara don mutuncin gausi Yasir cikin hadimai ya giga sannan ina da Ahmad dan dirga mai kyau da malan Sadiq mutuwa bacci ambatan su sai in yasi malami sannan an gwammero Aminu Shehu mai fiyano kwaro da su muke ta aikin kullum ba gajiyawa cikin mai kusi Ahmadu mai wasu da ya tuba a karɓi aikinsa ba don shi ba Guyubu hailala ɗai mai yayi da su muka kwana a kusi Madina ma abokin tafiya ne Malam Kabiru alaran magwani ne sai da dan mutuncin gausi a musu arziki dan mai kusi zagayanan ne nake ban kwana sai da to ku karɓu yabona ni ma ku mun tanadin da kukewa duk masoyan ku yayin yasi ليلا فهل بنوم تنال وصلا بصدق حب وزد لحزل وقصد حق